biyu na ga ban ganki ba kullum sai yasa kawai sai gaki a yau kuma Allah ya wallahi haka ne kwana biyu gidan dan samun tsaro ne shi yasa kai kuma gashi ina ce ka zo gidan ba ka san zuwa ai ba komai kake da wani kin san na fa san irin nan wadane yanda za a dinga dan hutawa haka na dan abubuwan haka na rayuwa saboda kin san ina yin ki haka ne nan din ya fi quiet amma kuma su tsofaffi ba sa gane haka ya kamata dai ka sa rana ka zo domin gaba Zainab me zan gani haka me kika zo yi nan gurin ya ina tambayan ki kin yi min shi dan Allah malam dakata wai ana soyayya dole ne na ce ba na son ka me yasa kake so sai na dau mataki da hannuna ne kai dakata babu ruwanka ba gunka na zo ba saboda haka kawai ka yi haƙuri ni da ka zo wajen nawa ai gani ya maganan sa rana na da ke sa rana kuma wannan kai ta shafa saboda da zaka je baka yi shawara da ni ba haka kika ce haka na ce aikin banza aikin wai kawai mutane sai su zo zai su zo suna ɓata Allah rabu da ci amana abinda aka yi mini ban yafe ba cikin sani na sake a raina tunani nake yi safa da rana wani lokacin ma na manta kaina akan ki gashi na canza kamanni kin yaudaran ba zan yafe ba yaudaran kuma an ci amana abinda aka yi mini ban yafe ba tare da ke kuma akwai haƙina an raba mani dan a ɓata raina a yanzu kun nasara a kaina amma kuma Allah baya bace abinda kuka yi mini ban yafe ba cutan kun sani hawaye kuka haɗa kai da ke da iyaye sai ta Allah gane a raye ba ni ba kuma raba hanya abinda kuka yi mini ban yafe ba an yaudarin kuma an ci amana abinda aka yi mini ban yafe ba amma ba su a canza tunani sila na canza kamanni abinda kuka yi mini babu tunani ko mahaukaci ba zai yi hakan ba in ya gani zai zub da hawaye na ɗauke ku ne tamkar yan uwana ashe kun shirin za ku ci amana akan kuka ne da idona akwai ranar haduwa ta hisabi gaban Allah za ku ba da bayani ayyukan kuma an ci amana abinda aka yi mini ban yafe ba ci amana abinda aka yi mini ban yafe ba ya kan da fito zarta ni amma Allah zai kare ni iyayen ki duk su canza tunani na sha tabara na sha yasin sai dai ta Allah ba ta mutum ba ku saka aranku ba zan yafe ba ni da ku da akwai hisabi babba tunda ba tunani akan ku na lura ko da ba ta yi abin da kuke ba a yanzu ba zan yafe ba an yaudarin kuma an ci amana abin da aka yi mini ban yafe ba akwai ranar tonin silili ranar baki ba zai magana ba ranar na san za ku gane kuranku da uwar da uban da ma yarinyar gaba ɗayan ku ba zan yafe ba
cuce ni, kuma kun sani kun tozarta ni, akan ɗayar kuna kasa sukuni. Da o'o a koma ga Allah in kuwa an ƙi azab da hawaye. An yaudarin kuma an ci amana abinda aka yi mini ban yafe ba. An zan bar ku ina ban kwana, Rabiu ne da kuka ci amana. A daidai tsoron Allah sarki, ba na ba kuma raba hanya abinda kuka yi mini ban yafe ba. Na sha tabara na sha yasin sai dai ta Allah ba ta mutum ba.